wofi. Ai in aka ce naman dawa ya firgita mutane to sai an masa taron dangi. Ai zaki an samu nasara. An samu nasara. Ai ina gaya miki an sha gwagwarmaya, iya gwagwarmaya. Zakin nan ina gaya miki ashe watansa 6 bai ci abinci ba. Shi isa duk ya ba mu wahala. Shi isa ya koro ni. Yanzu kun maida shi? A wayo Allah. Ai sai wani ba shi ba. Ai da muka je ina gaya miki muka yi masa kofar hagu. Kin gane? Muka ce 'yan sanda su koma gefe guda. Muka ce mobile su koma gefe guda. Migration sun zo muka ce su koma ofisin su zauna. Muka ce wannan aiki ne na jarumta. Mu ma da ya yi mana ta da hayaniya muna ta kokari mu gaya za mu mai da zakin nan. Kwana 3 ya hana mu cin abinci. Ya hana mu zama a gidajenmu. Ya kora wasu gida ni nan na dawo a guje ina ce miki ga zaki. To na nuna masa ni sarkin dawa ne. Na nuna masa ni dan gado ne. Na nuna masa cewa ni ba a ruwa na sha ba. Jarumi ne kai. Jarumi ne jajirtacce. Kuma jarumi ne wanda dan gado ba dan na gada ba. Haka ne mai gida. To kan katin kara ko kawai? Haba ina gaya miki. Da na je daman akwai haushi da muke ji ya cinye tumaki guda 2. Jimina katuwa ya cinye ta. Sai muka ce to sai mun yi maganinsa. Da aka zo muka haɗu mu da mazajen daji. Ka ce baba kai kadai ba mai gida. Ai ina gaya miki an yi gwagwarmaya. An sha fama. Dai na gidan zu mun mai da shi cikin gidansa. An samu nasara. Yana nan a cikin gidansa. Kuma wanda yake so ya je ya kalli zakin nan kofa a buɗe take ya je gidan zu ya kalli zaki. To yanzu yaushe za mu je ka kai da inda. Ai ana nan duk an kafa hotunan mu a gidan zu. Ni ma an ɗauki hoto na da wuka ina gaya miki aka ce buɗe wuka. Lokacin da ka tinkari kan nan. Da na buɗe wuka ta aka ɗauki hoto. Mu 1600 mu ne jajirtattu wanda aka yi gwagwarmaya. Muka yi gwagwarmaya da zakin nan sai da muka gama kama zakin nan muka mai da shi gida. Yanzu mun shiga tarihi ke ma dole za ki sa kayan jarumta saboda an ce duk matayenmu su yi shiga ta jarumta a je a kafa hotunansa a gidan zu a dinga zuwa ana ganin hotuna ana bada kuɗi. Yanzu ni ma ne na sa kayan irin na ni yanzu ban nake gaya miki hoto na ake zuwa ake gani a kalli hoto na saboda jajirta da jarumta na mai da zaki. Yanzu ka ce unguwan nan na zama abin kwatance da na wuce za a ce ga ta nan ma dai jarumin nan jajirtacce. Ai ina gaya miki zaki yana da wuya sha'ani. To yanzu a kawo maka abinci ko bai gida. Wani abinci? Wani abinci? Ai da muka je akwai wata jimina guda 2 a gidan zu. Shi shugaban gidan zu ya ce a yanka mana ita saboda bazanta. Ai ina gaya miki nan dan miki da abinci. Mun ci mun koshi ina gaya miki. Ai ina gaya miki zakin nan ya wahalar da mu. Ya wahalar da mu. Amma kun samu nasara. An mai da shi yana nan a gidansa. Yanzu ba sai ki mika zakin hannu ya miƙo miki hannu.